الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كدو كنغال يمزما كنتا ذو القعدة يكوكا وزفندي ساهجرا دون يرديوين فيديون لكو ديانوي نعم kanta miladiya ye ko kaunzular kanta kan arkamiye sa miladiya ye do indin findin yakniye darasin de la hadariye de daras kan fiun yakn milan kudu chinye na'am daras kan fiun yakn mi na chinye de shi ma wa amma at taharatu az zahiriyya shilan chinye num tahir du in giro yak sina num tahir do in batiniya tin num lan gi tin lan dialan gi shir kara surolan yani suro kareye karenum du tullum tahirum tarwaso ro kuraso num kmangar so num klado so baro walzu allan do in dai wai danum sarinimiya salam du salaw ari shi makran gawo din kranye na do nam dai kudu at-taharatu az-zahiriyya dai kranye num tahir diyawe rang num kam yaye wai ati abin yuro chapkata yaye surin aw biya nyidro chapkata turin yaye nya dare chondo ya tinum lan gin karra diyan do isu nyiro letu nyiro watun wanjo dai shidiye sa salar cinimiya sai ma da tullum ya sam tahir nimiya do salam da salar waljin nono nam wanda kuma sai makranyen kudu at-taharatu az-zahiriyya do faqad bayyanaha al-musannif kitabu mai yani musannif na Allah dari marsara lahadari mai sai dai bayan zanango a wangaiso ngaiso ai sayma at-tahara az-zahiriyya dosu kaulin zungo allan bi qawlihi at-taharatu qismani taharatun taharatu hadasin wa taharatu khabasin gayon tahara zahiriyya de injuriya kata sayye tahara hadas burodun yi krewam sulayin yi tahin gaido awla isin yiro nyiro waziya dai banum tahir num buray mar misal wolonuma wolonum sadinum nam nam dai nyi kwa tahir ya chakma kwa waltim kinum kwa ya gade min sanimin nam ai man nyiro wazu nyi da kinmiya sai linge linge wolon gya do ga isarin wolen buray mai be nam tin dan gaido izik mat tahara indigun yana da ndaso nzawa waziya ya wanjowa nga wolonuma indo sai indiya ndaso do waziya ya sai inji so a fal zama wanzu yayin yiro wanziya wolo won burwe marban namtina dai wolo wartum bulin sarro gade wolo ne a wani wolo ya sabcin ba kasal timin ginya mo injin bar wolo no yen dai kasal timiya duwo a wolo wanzu na a can gaidin wolo duwo au biya kasala duwo kuma duro wolo die ba mo injin ba kasatriye mo injin ba tayamtilan yaye kal num tayar shi ma duk bilin soro waltum gade ma nimiya do nam wanda shi ma din taharatu hadas wa taharatu khabas dai wono ai anna taharata fi shar'i sharan da islam bilanin awonum tahir tugul yana da yanqasimu ila qismain gare gare injuro yakata wono falde taharatu aihunzu ainiya taharatu ain ngoi turin chimbe surin nyur tewodro wanzina mai mbeji ai wa hukumiya chimde surin biya ama hom sharai je nyuron nyi tahir gi gudzana sai tahir nimiya dai ngo jiri ngailan da ya tayar ni mi adon tayaratum guljin ne be yiwon
Wattaharatu al-ayniyya tahara ayniyya ma'adu hiya taharatu min al-khabati wan najasati dai tahara shi kuma ayniyya ma shin be suri ma niro wa njowa dai wolam ba dai salitro mo njin banyin ma'adu ngo sai ai sayo shima al-khabath kadau najasa cholloso nasa so ai sai ma khabas do ari ma dai najasa da fitran zuwa sai yar ma adu wa yuzalu an najasatu najasa jiri sai ma da ti nimin baro dimin no wolo no asab baro dior cinimia bil ma'i at-tahur nji tahir lan ginya sha tulum sulim ba nji shawilan shawulan tulimia nya tunzi nya tahir zuni nji chirma churor man choloa tultimia nya tahir zuni nji shiklan zuma tahir raksu shidiye kam ma tahir zil lain tahir timia do tahir ta tahiratu mona nam shima bil ma'i at-tahur dai wa ai hun zuru min jai awodo in nan zuru in chapter kam shima die dai tul jasa sai ma die min libasil musalli kam sari jin die alama na kazmun zuru fiatu kamu misallo taran zu sundana do dai taran zu die shiro chollo jo dai kazmu kazmu kamu ari gmaje kamu ari madu au zanen zikirtuna ya zanen zidu bana naji sawal zana sai tuljiya tul tariyo chi janji tahiran giya tuljiya mo ji bawo ari manji ko ngaya ye dem na lan bismillah bina nab kamya wai ataya abikuriya tinum che miya she kam lan na sa yarzana subhanallah awla ram chi miya na sa ari tulluma mo nsa tro mo ji ma wolo ma be yai nam aw shiran god kam sai tullumiya aw chollo aw awajiri ayya saman zina maswa shima min libasi al musalli wa badani hiti zuro chapkatu wa kazmuno chapkatu yaikal wa makani salatihi nanzu dazu sarijindu kilisun zuro a chidin zuro ina chikatinga ilan sarijino wolonwa chidin zingai dia yaikal nan zishima da awla kam da yasu chollo zuna da awla yar zuna da rawallo na suroro da rin sai nashiman baro su diya do nam wa taharatu al-hukumiyya hiya gale hukumiyya din da ayi hiya taharatu al-hadath shidi sayro shiro hadath gurzen ngai tin mo wajo na sa gai chollo ya gai awala kada ulangai gade kaino alai awala yagi ngai mabya kalewa sai nuna da nyiro wanjo misalo wolo ma sai nim nam nam ngai ro tungang ni mitam aso anan kollum bonum let kam ai ma tin min suruyi amma ba wolo mun nam tana wan wana anu normal shar najasa yin ashiru yawa an waro shar ma da hadas dugulono nyiro wanjo wa hiya aidan sifatun hukumiyyah tujibu al man'u min as-salah min madha min istibahati as-salah shi sifala sharanyuro gunjin shadinyuro wanju awade tinumro wanjuo wa hom sharaye nyuro dai gunzina nyuro monzu salazu shimba gayon gilai jikin akai wasuna wa yurfa'u hada almanu aw sharai nya da muzna ma harin yilan baro kawannum dimya rama dai bi akhdi madha umurin salasa aw yak huye som gunyen ma har sai ya dimya dai ba num tayin zuba fadma aw nyiro wanzana ba ban yiran haptana dai baro wanzana wahiya alwudu wolonimiya wolon masari amya da ina nan nan cin miro bonum len nimya tingak ta so india chotto bonum tongori mar let kam nam ba wolom nam tana ay matini min suru nyay nam wolom chaya de kalan kurmi ara amma imma wololan ari jama al wudu
wal gusul awbiya awla shimadu le awle bonum duma lenni mido awla gari fa yiwazu nutuwati ni min sulu wai sai ka saltimiya watayammum awbiya awo shimadu changairin wolo hom zodo narin jiba kasara hom zodo narin jiba kinye sara isna ngo aidikin tayammimin Allah ne ya kaldai tayam gam ya dai ko shi ma da ba haftunan nan na jasa ya shi ma da dai sari yam dai sari ne dai kasara wolowa tayama da awla falle sai ya yaks na duan wal masai ne rogun zafan wa waya misallo wolowan ba wolan ma ro bonum litkam fanyana na dai wai ce mi sari yara kana dai wolo dai wolon wolon do ya san nimin dai wolom dai wolom sariyam mi misal sala dorila wolom nun nam tin ro tawad mbey do dor isha a asar isha wolom alan sari nimin na yawa ade ma bune bo miya ce miya wazana so ala ka janaba nyiro wazana da kasal tim dai sariyam hun walti janawa digin yi wa anzu ka sala ga dibe ya ba yole ta yamado sala suwaye ce ka na yin ji ba sala yi suna da ta yamge sarioko tusha dor isha a ta yama yin cha ya dinge wuri sa turmo wonjin wa shi du wonjin ba amma wolo du nam din ya wonjin ka sala da walti din ba amma ta yama du dor isha walti ga ta yamne mi fanyana adu da alhamdulillah da huro kunya wa taharatu min alhadasi yanqasimu aidan ila at-taharati min alhadasi al-asghar wal wudu bil wudu ay tahara hadasi madu shi giri indure ya katar makwason giri yaktun ziyar kuma indure go sen yanqasimu aidan ila at-taharati min al-hadasi hadasu ruwasuna da kolle tahir tike do saringe gullimiya hadasu wanzuna madu hadasu widwo hadasul asghar cima walalum sarinima yangawon kasamti ni min sulu walalum sarinima yangawon namusuwam walalum sarinima yangawon lenum na asadim ayin samma al-hadas al-asghar nam shidro walonwa dai ba monzun yilan yiro satro monjin ba sai waltum bil wudu'i wolon miya duwo aw watayammumi wolod monzin ya tayamtin yayi kal aw at-taharati min al-hadasi al-akbar aw bi hadas akbar wa anzuro wolonwa kasalti yayi kal dai shi ma hadasul akbar du wolo ya sabcin ba shi du bil gusuli imma kasalalan kasala da monzin ya do au at-tayammumi aidwa au da tayammu diyar waltimin tayammu zawan nan nan di soro gayin wa yajibu at-taharatu kambe tahirti do sari zidu kala kam man wajibcin ala man wajabat alayhi salatu bishurutil atiya kam kalan zin sari tidu wajib misalan naftan diyaru andi asa bas kalan diyo sala zuwana na tunkure la andi sala kalan diyo zuwana ma ya safi tur masinna nam rai yawa da la andi wani safin diyo sin la safi akai la safi diyo bi awulan nima ba sala kalamu zuwana yawa sala kalamu zuwana da dai kwa sa sala ya sidiya an yilan hada sorin biya awula man gai diya sai tahir timiya do diya ngai gultidu ngwa huye gunyina ari isha do nam shima iwa taharatu shi taharti gunyin ma da min al hadasi yanqasimu aidan gaidma wa tajibu taharatu ala man wajabat alayhi salatu bishurutil atiya sa sharta diyo sharta huye gunyin ma da tuwan diya do sharta tuwan dana wajib suna taharti ne sa sala ya ziriya wajib suna tarini aw ngai ngai dimi wajib suna ngai gunyen ayi so at al islam kam du muslim ma do sa sala ya ziriya tahir ni miya sa ni bar gunyen nam ar tiro
kini ni mi denda al bulug awu laksina ado taragana cinwa bucejin sarana salizinya molazinya musa wala shiro manaye ndi ba ni shiro kula hu nasha dawo kamar su kya sarana dai wolone shi wala shiro wajib nan garo gi wanyana na yawa kini ya kame dole dai wal aql zoligin kam da hangal za ado hangal za au indi kisabcin hangal ba auti zin hangal ba suna din balgin sa ado dia ko yala sundu hangal zir ba rolo ro ar sala isha kalan zin wajib wani mana a andi gullen di zori wono kaman da ya kirmai zin sala isna wolo ni mi asali mi wala son bu yi kalan zin ne sa ni ya kai ya yi ya yi ganga tanwa a wala shi ya tsira ne har shi rokolata kuru kuma dai sha biyu yaro su tai Allahu akbar Allahu karim kun je mi din da wa intifa'u damil haydi na'am wa intifa'u damil haydi wan nifas kamuro holono sa sala yidin sidina ladin tinzin bu hayla ya ba illan zi isin salan zi isin tara sambuna kuma har arma tinzin buwa ya gin ya duwo wolo du kran zuru juwa nam yawa kan umi din da dukhul waqti sala sa sala ya disidina duwo kuma nam yana kuma ba zama sari ne kuma nam yana na kine sa ne kine wolo ne kalamin wajibi so in yi romanan zin sharai sa sala azare isha do manan zi dai ai hun zudu wa adamu wa adamun naumi kul kuma rabu wata lenni min ginya do mana bora lenni min ya kuma songoru waji tin ya bota lenni min ya wolo ne dumai gunzi kan tulun mi denda wa adamun nisyan jas kam ginya do jas kata nyir kalamin ba kuma dur wajib sin nam kan uskumi denda wa adamul ikrah dunon gi dunon gi tata korbe ali ismo lenni mi ambusa wani mana ngai ya gin ya do wa ai hunzu wa yaqdi nasi amma njesko njanya kamdu lecin gin ya do gun yana da wa adamin nisyan gun yana da sai kuma gun yana sai ya kadin albarun gun gayo no wa yaqdi naim kam lecin sasala yari cidin ya lecin tadin zubaro doktor kono wan nasi nja sana shi salizin sa sala yi sunna so maro no zin do sa du kono wal mukrah kam do dunon ta buca na din aw ngai ngai dimiya dimiya nya bangye romo ye jina wala sa dole nzuro ko zuko zina madu sai ari samma wai sala da sarbin ma fatahu min as-sala salizai sai adab kada sai anga ongel da sai na ala sa no tara kole sai nimiya nyangari ye skina wala sa adab kada sha njes kono salizin let kono chizu salizin wolo da makalan zin bashi masara duk kullumiya ngaina yawa sa ci zayya loktur ko zina ya sarin bin sai kun lar mi dinda wujudul ma'i sa sala idi isnadin nji do yin sala ya madnan zin be ya do wol turkran zin wajib kono au ka turkran zin wajib kono au saidi a au saidi ay at-turab at-tahir aw biya tayama njidu bado amma tayama tayama je ro kashin yan nanzu tayam jin wa sama su brief yata kati ko temiye so tulufi zan adin gurun an nanzu aw gade ba ade yero wolono shirut nadin nalan atiya kal tayam ne gultim ba gele ayi de akere waljiya nadin ji ba nadin kati woloye ba akati tayama ye ba sa sala ya sidina dalin zunna da kullum na gari leti ya ba a bisni sa rizin yi wanafcin rad biya wolo ya ba ta ji wore ba ngayin ziya ya kal na da ya cholowa na sa an ziya ya wasa rijin Allahu akbar da ne shara ma a wamar ma ya gudana fanyi ya kula dura wa shara ya gudin ma da kule da yin gayya da malama su yi da yi faman adam alma ade ya fo man adam alma a kam noy sa sala yi kani yan nan zila din jiba au as-sa'id au bi as-sidiu
tayamtiye die ba qila malmala sai annahu yusalli dai sai zuada jiriro kaidan faqidu at-tahuri tahuraini num tayir ndiso nanzin baya e kal sai jinnada dai wai sai ja wa yaqdi wa isa nangla mariso nja kalak zuada aritilo wa qila la ya a an gaigin la yaqdi a akalak tasawab ya sari zina ya a dau buriye man ya da sari wono a kalakcin baada wa qila la ya a la yusalli wanda sari zin in kwal zada wa alaihi alqada sa sala sa nas na farak su wanda sala da surumbu wada wano a adu dai malumma kuye masodi au karza da mal dawe mal karza na'am sarigin daud man sarigin dalin zulmal mamaliki ya sosai ma mana ade riburon sauru na'am kam nan zidana ladin njiye ba katiye ba kibula yesu ondun kibula man ganzajin ba ngo sasala yesu dina amma sasala yesu na duro nozuna do wolon ziye ba na ka dan ngoloti njidiye ba na chidi ma na na zana din sidi ma e ba da darum tayamtiye ba ai sidi nada sa ali so ma mana zai ne dinan ma ra sai me ba daji dai lan zai nafsa chok sok sok chotlo ade yi mo njin bado kam ma akai dai so ndin bado so ndin nada dan jiri misal so wada misal akai ruwa jini dan duro soro dai misal indi soro misal faldi kam barama karalan lezna amidok tuzna amidok duwani ngundo sono nui ama kel non wa yawa kel di jiri kada kel langa ya wala ngai hamne miya da yanga ya wala tun manga wala chonchu langa wala wala leona pat yusu sukuri ne bei are keldo en jilwa so ta wala so gana darmuna so wala so ta yembe ngengar ran nemi angai fazak akel jiji awa kayo napchi manma na da yawo zalaman na da wala rasana da wala sun gai liona pap ci zukurti ade yembe kur ade shi sai sama soro kurawo be shi lan ngam kurawo so satai shi ma amidok duo awon zalan sarptuna je dunalan awo zan gai shirin triptuna ukuruma rumba ngam kula is legia ngam kula dia hop go jang ngam kula da sami rojin ye zo yace jin ba sha samin talarjin gai do kuman zai sun ngam kula chaman ngam kula de ye zo zuwa zana sha ruwa sa ta ya sarana gai sadi amidok sun zo awo shi mari dai kam die amidok tuzuna in mashima klan zo awo biya kam la nozin isu gotu sha amirok de gono amirok de chaman kiska duna dungoksa ngengero sungulata san jer chona kar chi dat kam ma kozuna da kam da talarji kam da akai in mashi muklan zo au biya kam laye da isu sha wode gono nan sirana dun gozuna sha suwa gozuna ngai do har dubto wono har bono nan zu shallan mana wore me jowo mana fandum cidin tayamti me jowo sha gozuna din kala gidin na go no ra kala animi na ra yala na ndaso ndaso kibla so ndaso mabaya sa salai sija sai zo rawa ne sai zinya da dole ne sai zinya wole ba tanjore ba kalai ba adu tilo wada yo kini dimi dole kam karalan baranzi sidino a wanzu lama su dinu wanzu ya sha bulti ya duwano bulti ya duwa ya tsa su kiskar jowa kiskarin da ya zuwa na kono kula kiskarin sha bulti wala da ya sai wala ya sunna bulti sai lari kiskar ka huro wala ra a wanzu la sai din bai ngengero kulan zar tupta da mun samir hafsa cholor chir samir yirzaya kam da leona kam da sai isu kuriya kin ririm ta wala sun amma nazim ba da dole na da yakol jin bashi dirijin kuljin boto wurin famjin
nyen yi kla kiskai allan kam lagin yisi nyan zuma wa nadin diptonum nadin bonum kawfal kaw ndiru damia nadin jime rakati wota yama be dai wa sari ngi namnyin dole mo sani minada banyana nam yo dai jiri sai ai masolu sai ma nan zularin ji ba au biya jiri me katidi me do kat kliwo abati buriyo a aleman bawo yayi sa sala ziliya sari zuwa lai a wonde sari zi wai dare surmu lai a sari ja wai dare surmu lai a lai wonde sari zi ko lai a sari jangai nafsi dai sari jangai nafsi sari zina biya jiri ne sari zina dai shi ma mana da dunawo nam dai atra lai ne ne rawo raje bagul yin au aje ba indi waja ya kamar waljin nam waldu malum labulalan wai shi nan za ta magonin tasir sai ya malama aman zale zai ndo maran sa sala ya jidinya dai maran sa sariya da sai di siyar sariya da arabin malayin sa malum buladi wai sa mashir sa sala ya jidinya sai sariya da shiri sarijin ba andi mazaba ne maliki alan akai sala awodoyin sharai islamiyya doro ya yi sana mazaba ne maliki aso bawo arsa da sani yake zukai yana isa sala ya kodi yongla maral yimlan bamia suro maral da leti awa pidi suro kras sami len windi bilen jimbe ba ngaira waljiya da isa ni ban yin bazawa maliki da mdana zai kawo dio so su dura da mai ismiya da rin bubin sari ne kibla fandumawa fandumiwa wolo mawa wolo mbawa sari ne nam kullum ko jabi go no masai nam adawo fando kini dimi dole andi maralan do dalen do sa sala is na bulana bula kanun ala ciyo ala bulan ciyo ya maran tumangana ciyena sadu ciyena asil mar sa buladin sa sala ko tunaru ciye suriya yan le yasa sa sala ko jin kino as kino sari nyo wala nge suru maran manako manako manazo tumangana ala yaman suru maradu duk sai son andi kam yakun ya sari ne duk su sari zai ga ikola da dai sai dai ndo dai le jidan zukaye farma nam jidan zukaye ya sadin immigration so ruga danima awa indiso ya kusoro kawone ya screen sa lu windi awa indiso ya kuson kuru sai dai sai nan da ahuro so kana bar sala dan mura ko zina sai dai ngai har sala lokti huye gade kado ala sai ma zama maliki da magul za ala abin zai nan mu nam gileji mun din da yawa la ajiba fangana da alwa kan ya kamido au ajiba yi mun din fangana da kamla suriya dro kallole ngawai lan ngawai kallishima postpone zudu poso chuku chuku yela leono yi mun din e password isi postpone zudu chuku chuku ye kuruka mwa ni auren visa wai sai bena auren visa indigo zude zina sariya sari jiddala nan kama warifi ya da walti kawuga na shi dai umran da jaishin walti kuruka magari sulor sadin a wanda dai masu na tolan sadin dai ngai do del sun dai karin zina da zina kama kai a dun wai dole zo a wala su bozu dai oi faso wannan mai aka rubuta sunan wai sun zu suru zan ba nozi suru tsorin anyi ati an mata wala ya yi ni na ruwa na na kai wannan mata in zubar da su ah an ci ayi suna yin zina to ina ruwa na arifa ma mara jin kam arifa ya hugu zina ruwan da shi ba shi ya digin yawon zuka suruwa do a wanzu huye gulin ya shi ma aka suruwa do kaman zuru mana jin wallahi na gaya maka kaman zuru gulin wallahi ga maka ji wannan saudiyan nan in ba an hana bare bari zuwa maka ba wallahi kaza ba zai kyau ba ano wi duk sune suka bata wannan kaza wallahi duk sune suka bata shi ka mun kun zina ya gozina sarin sodiyan fi ya wadi zigare zo lor zani din fason zin mai nan barhu ya gozina le zira wai shi ma kam gala mado ande Kanuri ya wai makar ande da kada yinya makar mai garajin bas an washan digiri da hada do mana shi shan gayi ugiya kuru sariyan ba da haka ba da walla in mun huta ba sai mun sallaba awla wala su sala da yasa rizi sala lokaci ya kwaye kulzu
ara go wadi de ara awa ngo huru yikira so do wallahu alam yo wada yi dare da ita mo yo da ikra da ije dan yana kuma dai wa killar mi ne shi ma wujudu alma au asaid au at-turab al-mutahhar at-turab at-tahir dai faman adima alma kam do inji na din ba au sa'id au biya cidi do in tayamtiye de ba akairo walja ai home zidu gada qila malum masodi la zai innahu yaqdi innahu yusalli sari zada ndadu ndudu faqidu tuhura tahuraini num tayin diso baya a sonya sari ziya wa yaqdi wa ja kalak zada dai wane sai malama ce a wala so somzai awa yim zanin dinari kijinan gadro waye dereja surumbuwa da gile nan za ka yidin kunta wuro kara anda waye isha kurshi da wasrin bin alban lok du falle so ya waye kam kun da us gadri min kumaro surufur zare zaru kol zara sanzi ya kusanzi mi sanzi fin ja so mi ya ali ya waye suriya surin bin nan dan wajin biya sai zaka wai arungo mana do wa qila la yusall la yaqdi la ya'sir bin bada shar shi ma wani dunawar wallahu alam wa qila la yusalli wa alayhi alqada wa nazrun bi wa wani sai zin biya wa ya'sir buwada shi dai ngai na bure dai dai ma wa ya shiro banatin biya sai zina mangalawo dai kuma dai na landan yen dai alqudratu ya huye dai alqudratu kin mi yomi de anam al a shimi yomi de kra huye dro koli andalin zidi kra huye da sha wanda ra kidula kizna nan gadro amma ga idin wono alqudratu ala alfi'li bi qadri alimkan kalda ya kai diya da tumbarin cin yau dai kin mi yomi de alqudratu ala alfi'li aw amma na bure dro klata nan gadro kam die raktin zilator awodo in wolo gulzana de shiro monjinwa kasala shasta kasala de shiro monjinwa tayama de shiro monjinwa a wolo do ngo injidi yesurin wolo tro monjin do amanji wolo faldi dola yorndin gin kayu manyoro yikladiyam bagul zayya she nan dola miya anya badi awisidin kusu a gozu chuin wanda chuin kol zata yamzu nam wanyana na gabtan arma kadrul imkan shara islam be kunji alayro au dunun za ko zuna gana zuni arma ro shi sala klan zuna wayna duro ishiya hun shi ala islam ka hundiya lokto gana la hun ishin sala klan zuma rangnum sari nimina data fuska kibula anna abi maro gretu mi ai maro suttu miran do sari nimin yo tiyeri anda awlar suttu ne ya gulzu yo awla su tanamu wanjin ba anda nafkata ya sari nimin nafkata namu wanjin ba anda dai gwa buwata ya sari nimin gwa buwata da mai kala kibula na monzin ya anda ade kala gidina monzin ya anda san mazo monzin ya biya wure nda monzina madin da nimin wande wolo je ngai dima monzin ya dole ne ne ngai diyar nyiro sharai ga nan zin ba annan ga duro num tahirtin ji ngai lan tahir ne aw ngai ngai je gun yana madu monzina la tarro shadimi na min go jidi bey kurkun duwam noy na wole di sai makale wasale tultin nji fi min monzu amma silada na de kanne warzana nji fi mba na monzuna fi min madu alaiwan tinum ladin na kunduwan woledin shi mkin baram fal adigin ya na tulti wa gaba suna sama kanne wal suna kamaro anda na fal kai tullimi gaba suna anda kolam a wa gaba te gaba suna da saman gai auran num dimin wala dimiya dimi ma dro kaman dinya afun suna awon na'am da alhamdulillah da ina landan ya da ikrakin men luka fiun luka jen mi summa da shiran cinye insha Allah. Amin ya rabbal alamin.